Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna canjin bazata kashi na 17 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ranar da na cika kwana 35 sati 5 kenan muna kwance da daddare. Kaina ya shafa ya ce har kin yi bacci ne? Na ce a'a, akwai aikin da zan je yi Ibadan, ina sa ran zan yi sati 2. Dan shiru na yi jin ban ce komai ba, ya ce baki yi magana ba. Me yakon magana sai na kama kuka, rarrashi ya shiga yi. Ya ce kin fi son tafi da ke ne? Ba halin haka ne, wanda momi ta samo miki wata za ta iso goben, kin ga za ta ɗebe miki kewar zaman ke kaɗai. To na ce mishi na dade ban yi bacci ba, ina tunanin yanda zan kwashe tsawon sati 2 ban gan shi ba. Da safe ina haɗa mishi kayan tafiya, jikina duk ba kwari. Rukoni yayi muka zauna bakin gado, kalamai masu daɗi yake faɗa min. Sannan ya miƙe tare da ni, ina rike da briefcase ɗin shi zuwa mota. Mun dade cikin motar kafin ya sallame ni ya wuce. Na tsaya ina goge kwallar da ta tawo min. Duk da ya ce Isa direba yana dawowa zai kai ni gidan momi. Baba Kulu bata iso ba sai la'asar, inda na ganta za ta yi sa'ar mahaifiyata. Sai da ta huta muka tafi, dan sau biyu Ahmad na kira na yana tambayar na koma gida. Da na ce a'a sai ya kame min fada. Kwana 2 da tafiyar ina kwance ina baccin safe, wayata da ke caji ta hawo neman agaji. Cikin baccin da ke idona na kai mata wawura, ina mamakin wanda ke kira na a safiyar nan. Dan Ahmad tunda ya tafi da asuba yake kira na. Na kai idona kan fuskar wayar, sunan Kausar ne ke yawo kan sikirin din. Da sauri na tashi zaune, na ce ko kin juye ne? Cikin zubudi na tambaye ta, kamar kina wajen, ta amsa min cikin murna. Na ce me muka samu? Baby boy ne gashi nan a kwance. Ta kashe wayar ta banni ina ta murna ta. Sai da na gama shiri na tuno towa na tambaya. Kira daya ya daga na faɗa mishi haihuwar da sanda nake yi inje. Ya ce a'a ke da fita sai Allah ya dada ni. Roƙon shi na shiga yi kamar zan yi kuka, sai da ya gama jamun rai tukunne ya ce mun a dawo lafiya. Ɗakin Baba Kulu na wuce na same ta tana jin carbinta, na zauna muka gaisa. Na faɗa mata zancen haihuwar da aka yi, na ce mata zan wuce. Agogo ta kalla ta ce yan nan karfe 9 zaki bar gida? Ni ma na ba agogon da kallo, ba damuwa baba, abokin Ahmad ne na gud da gud. Sun ma zama kamar yan uwa jiya a takaice. Ta ce amma kya tsaya ki karya domin na taya wannan yarinya mun yi abin karyawa. Na ce sannu baba. Ma'u mai aiki ita ma ba ta gajiya, akwai aiki a kan kari. Yanda baba ta yi na tsaya na karya, ni dai ta ne kawai su ci. Kai yarinya wannan zumudi da yawa yake, sai kin dawo, ni ma idan zaki koma zan bi ki mu je in yi barka. Ki gaida masu jegon. Na miƙe ina faɗin za su ji baba. Na leƙa ɗakin Ma'u ita ma muka gaisa. Na samu mai jego su mulkalau da ita, yaranta da aka shigo mata. Yaranta da ta haifo shi ma masha Allah. Farfesun kaza ne wanda ya da wulugul yana fitar da kamshi, daga ji an sa daddawa. Sai na ji ma yawuna ya tsinke. Me kuke da shi a gidan nan, ko tsayawa fa karyawa ban yi ba? Ta ce ki isa kicin din akwai kunun gyada. Ya gana ta dama, na san mutumin ki ne, idan kuma ti zaki sha akwai ruwan zafi. Isa kicin din ne muka gaisa da ya gana, yar uwan babanta ce. Nan na koma ɗakin ta, ina cikin ci zuciyata ta fara tashi. Na ce ba ku da wani abu ne mai dan ɗaci haka ko bauri in tashi baki na? Ta ce me ya faru? Ya mutsa fuska ne. Na ce zuciyata ce ke tashi. Murmushi ce ta ce lalle darta. Kenan mu ma mun kusa samun karuwa. Harara na yi mata. Na ce ba daga dawowa ta duka kwana nawa? Ta ce na sani ko dan gidan momi aka samu. Banza ne mata ta ci gaba. Na matin shigowarki na ga canji a jikinki. Sosai ne zaton haka. Na mike ina cewa kya ƙara sharrinki. Kin sani ma likita kika karanta, karshen bin diddiki kenan. Nan na barta tana dariya, ni kuma na waje. Kullun direba ke kai ni gidan masu jego. Ranar da aka yi kwana 4 da haihuwar, na samu wayar Ahmad ya ce in samu Najib ko Farhan, wani a cikin su ya mun rakiya zuwa kasuwa, in yi wa mai jego da baby siyayya. Akwai kudaden da zai turo in biya ta banki, sai in je in ciri kudin sai mu je kasuwar.
Godiya ne mashi don haka a washe garin ranar da na gama abin da zan yi na fito na sallami Mawu da babu kulu. Direba ya sa mai ya ce ba isasshen mai a motar na bashi kuɗi domin ya je ya sha man. Kujerun da ke harabar gidan na zauna jiran dawowar direba da zuwan Farhan. Na ciro wayata Yusuf na kira muka gaisa na tambayi mutanen gida ya ce kowa lafiya sai dai innar mu ta yi fama da mura. Na ce wai har yanzu murar ce? Ya ce a'a ta samu sauki. Ya karatun? Ya ce karatu yana nan muna bugawa. Shagon fa yana nan amma kin san yau da gobe karatu na da abin da za mu ci. Duk shi muka zira wa ido. Na ce Allah ya rufa asiri ya ce amin. Na ce akawun namba ɗinka nake so ka turo min. Yar dariya ya ce haba zancen yaushe su haina ai an rufe shi. Me nake kaiwa bankin ai tuna aka rufe shi. Na ce to babu na wanda zaka turo min? Akwai na abokina Muhammad Sani zan turo miki. Na ce to ka hanzarta ina jiran ka dan fita zan yi yanzu. Sai in turo maka idan ka cire sai ku ƙara wa shagon kaya. Sauran kuma sai ku siyi kayan abinci. Ka gaida innan mu kwana biyu ban samu wayarta bane. Wayarta ta lalace amma na kai mata wurin gyara. Ka saya mata waya idan na turo maka da kuɗin. Ya ce an gama godiya miki. Na kashe wayar Farhan ne ya karaso. Ki Hajiya ta ina ta neman ki ashe ke kina nan. Na ce muka jera ina tambayar shi su momi. Mun sami Isa direba a jikin motar ya dawo Farhan ne ya karbi ki a hannun shi. Muka bar gidan ina tambayar shi a me yazo. Ya ce mashin ya hau ya biyo. Na dan rike baki na ce kamar ka babban yaro dama kana hawa abun hawa. Ba girman ka bane. Duk ina motocin gidan. Ya ce ba direba ko ɗaya duk sun fice da motocin. Ai yaya Ahmad ba karamin gwangwaje kiye da wannan motar ba. Ai ta shiga tsara ce. Ni ne dai har na fidda rai. Sai idan na gama karatu na sai ki ga na saya idan Allah ya taimake ni. Dan ba zan ƙara cewa wani ya saya mun ba. Ta wutsiyar ido na dube shi kenan fushi kai. Ɗage ka faɗa ya ce kawai dai na ga sa ran da zaman jiran sai an baka ba mafita bace gara ka yi fatan samun naka. Na ce haka ne. Kai ma dan dai kana son motar da yawa ne. Ai ba cewa aka yi ba za a saya maka ba wani lokaci aka ɗiba maka. Kuma idan muna raye zai zo. Amma abba mota nawa ya ajiye saboda ku. Muna hira har muka isa bankin sai da na cire kuɗaɗen masu yawa. Ya turo domin kuɗaɗe masu yawa ya turo. Na haka da na shiga kasuwa sayayya sosai na yi. Ranar ban samu zuwa gidan masu jegon ba. Yaro ya ci suna Alamin ranar suna shagali ne mai ƙayatarwa aka yi. An ci an sha kuma an gama taro lafiya. Zamana da babu kulu yana ɗebe min kewar zaman kaɗaici. Mace ce mai hikima da sanin ya kamata idan muka zauna za ta bani labarurruka daban-daban masu amfanarwa. Ranar da Ahmad zai dawo tun da safe min ya ce 10 za su shiga mitin. Suna fitowa kuma zai zarce airport. Tun da na tashi nake yan gyare-gyare sai da na ji ko ina ya ɗauki kamshi mai daɗi. Na sanya kira'ar Abba Zaria wanda ni ma saboda zama da Ahmad ba karamin so nake wa karatun nashi ba. Nan na shiga kicin na girke-girke masu daɗi. Sai da na adana komai a abubuwan zuba abinci. Na gyara wurin. Ɗakina na koma ne sallah na ɗauko wata koriya atamfa. Tana da ratsin fari riga da siken ne wanda suka zauna min ɗan. Sarka da ɗan kunna fashion na saka. Ina feshe jikina da turare kala-kala ina ƙara kallon kaina a madubi. Na sa takalmi na isa kicin na ɗeba abincin. Ɗakin baba na wuce na same ta tana lazimi. Yawan ibadar ta kan tuna min da innanmu. Sai da ta kammala muka gaisa. Ina cin abincin muna hira rabin hankalina na kan hirar Rabi. Rabi yana kan agogo. Ina tunanin Ahmad. Shiru har aka yi la'asar ɗaki na koma ne sallah na gyara fuskata. Na dawo. Ina zama ba da daɗewa ba sallama kawai muka ji a ƙofar ɗakin na dubi ƙofar. Wani irin daɗi ne ya rufe ni samun wuri. Yayi ya zauna suna gaisawa da baba kulu. Da gan na ce sanin da zuwa saboda kunyar kallon da yake bina da shi. Gashi kuma ba mu kaɗai ba. Mikewa ya ce bari in je ni ɗan huta baba. Ta ce ƙwarai ai ya kamata. Ya fice na ɗan yi jam ina jin nauyin bin shi. Ta ce wani sakarci kenan mijinki ya dawo daga tafiya ba za ki yi hanzarin isa wajen shi ba. Ki kula da shi maza ki miƙe. Na tashi na bi bayan shi a ɗakin shi na same shi yana cire kaya. Muskilin kallon shi ya watso min sanin da zuwa ya hanya. Na fada ina karewa fuskar shi kallo. Dan murmushi yayi bari in yi wanka sai in zo in ga irin wannan sanni da
na ga wani irin sani da zuwan zan samu. Wucewa ne na haɗa mishi ruwan. Ya shiga, da ya fito ya kintsa kan shi. Zai riko ni, na fara roƙon shi ya bari ya ci abinci. A wurin cin abincin ma yana ci, idan shi na kaina. In na ga kallon yayi yawa sai na rufe fuskata. Murmushi yake yi mai fidda sauti. Da ya kammala muka wuce ɗakin shi. A ranar da ya babu Kulu bata ji motsina ba. Sai dare na fito. Da safe ya gaya mini kuɗaɗen shi da suke haɗin gwiwa da mijin Anty Kubra, wanda za su shigo da ingantattun maguna. Don haka ina faɗa mishi abin da zai mini. Da na rasa abin cewa sai na ce, ka saya wa Farhan mota. Na ƙi, ke nake so ki faɗa mini abin da kike so na yi. Ai idan kai mini alfarma ka saya mishi kamar ka yi min ne. Duba na ya ce saboda me? Na ce don yanda nake son yan uwana haka nake jin na kama. Yaron yana son mota kuma yana da nutsuwa, ba wani yawo yake zuwa ba. Bai ce mun komai bai tashi ya fice. Bayan sati ɗaya da yin magana sai ga Farhan ya zo yana murna. Anty fito ki zo ki ga motata da yaya Ahmad ya siya min. A baya nake biye da shi har inda ya ajiye motar, na girgiza kai. Lalle yayan nan naka ya burge ka. Sai ka kula banda tukin ganganci, Allah ya tsare. Ya ce ai da kira bai yarda aka bani ki. Ni da kaina na fahimci ina da shiga ciki. Amma ban faɗa wa likita bokan turan ba, ban ma yi tunanin ya sani ba. Sai da cikin ya shiga wata na 3 don bana laulayi, komai ma ci nake. Ranar wata Monday ya dawo daga gurin aiki. Yana aiki a laptop ɗin shi, ina kwance kan kujera, tashar NBC nake kallo, wani fim suke haskawa. Kira ne ya shigo wayata, na ɗauke ta, na ɗaga. Yayar Azima ce. Da muka gama gaisawa ta ce suna asibiti, Ummu ta haihu, an samu budurwa. Cikin murna na ce ba ni Ummun. Ta ce ai ba su kai ga fitowa ba. Na ce zan kira anjima idan an fito da ita. Muna gama wayar na rasa abin da zan yi in tabbatar da jin daɗi na, sai na kama tsalle kamar wata yarinya. Ni na ma manta da mutum a falon. Daga kan shi ya ce lafiya me haka? A sannan na mai da hankali na kan shi, na shiga natsuwata. Ɗaura fuska ya ce wace irin wauta ce haka? Ba fa ke kaɗai bace amma kike tsalle, so kike ki illata abin da yake cikin ki ko? Cikin tsananin mamaki na shiga ba shi hakuri. A raina na ce muskili, ashe ya san da cikin kuma yana son shi, amma bai taba nuna min yana sane da shi ba. Tashi ya shige ɗakin shi ya bar ni zaune, na rasa abin yi. Ko wajen cin abincin ma kin saka min fuskaye, kuma cikanki bai ce min ba. Da ya kammala kwashe wayoyin shi ya bar gidan gabaki ɗaya. Sai 10 ya shigo, ne ta sauraron ko zai neme ni. Jin shirin yayi yawa sai ya sa ni sake-sake, ko in bi shi ko kuma ni ma in share shi in ga iyakar gudun ruwan shi. Tunda ban ga abin da ne mishi ba ya dauki zafi haka. Har na gama shirin kwanciya ta zan hau gado, amma na ga barci na kasa yin baccin. Har dai zuciyar da ke karfafa ni in je in same shi, ko ba komai ni ce a kasa da shi, a ƙarƙashin ikon shi nake. Zuciya da ta rinjaye na miƙe, na cire rigar da ke jikina, na maida wata rigar wadda da ita da babu duk ɗaya. Na fito na ratsa ta falon shi, na murda kofar ɗakin shi, wanda ba ka jin motsin komai sai karar AC. Fitilar ɗakin ba ta da wadataccen haske, amma na hange shi kwance saman gadon shi. Ido ya dago duba ɗaya ya min, ya maida idon shi ya rintse. Na ɗan darya tsaye, sannan na karasa na hau gadon na kwanta a bayan shi. Na riko hannun shi, mun ɗauki wani lokaci kafin ya juyo ya kalle ni. Sassauta muryata ne na ce ka yi hakuri, ba zan ƙara ba. Daga haka kuma komai ya wuce. Da safe nake faɗa mishi haihuwar Ummu da sanda nake bar ni in je suna. Ya bar ni amma da sharaɗin kwana 3 zan yi. Godiya ne mishi. Ana saura kwana 2 suna, Stony suka rika shigowa da kwalaye, wanda ne ta bin su da ido. Sai da suka gama jide su suka ce aiken oga ne. Shi kuma da ya dawo aka shigo da wasu masu ɗauke da zannuwa. Sai da safe yake ce min tsaraba ta ce. Da safe ma Mommy ta aiko da alheri mai yawa, ta ce in kai wa innar mu da Mijego. A tsanake na rika shiryawa, duk da murnar da ke cike da cikina, don na lura sai bi na yake yi da ido ya ga na nuna zumuɗi. Ina ɗaki na ya same ni, kuɗa da ya ajiye min. Ki rike kuma ki kula da kanki, bana son wauta. Zuwan ma banda ina ganin ya kamata a ce kin je, na ba inda zaki je. Na so yanzu in taho da ke, aiki yayi min yawa, amma ki gaida su mama, ki faɗa musu ina nan zuwa gaishe su.
Na ce to, ina nan tsaye bayan labule ina kallon shi sai da ya shiga motar shi na dawo na kammala shiri na. Tuni su Tony sun sanya min kaya a boot. Don haka jakar hannuna kawai na ɗauka. Malam Isa dama ni yake jira, na yi wasu babu kul sallama, ta biyo ni tana ce min addu'ar sauka lafiya. Ma'aikatan gidan sun taru gaban motar, na raba musu kuɗaɗe muka ɗau hanya. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.